بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 23 ga watan Ramadan hijran sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 2445 wanda yayi daidai da 2 ga watan April shekara ta 2024 miladiya. Zamu ci gaba da fassarar alqur'ani mai girma. Zamu tashi a fadin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul maida. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. الله سبحانه وتعالى يتشي لوكا تشند الله سبحانه وتعالى يتشي مع النبي إيسى عليه السلام كتنا أبين دا نيمك نئمادش دا كي دا ماهي في ينكا يند نكرف فيك دا روح القدس kana magana da mutane a yaranta da kuma bayan zama shekarun cikan shekarun rushd koko bayan zama dattijo. Ka tuna lokacin da na ilmantar da kai littafi da hikima da attaura da injila. Ka tuna lokacin da kake halittawa daga tsuntsu da izini na kwatankwacin sifan tsuntsu da daga yambu kwatankwacin tsuntsu da izini na sai ka busa a cikin ta sai ta zama tsuntsu da izini na kake warkar da makahon da aka haife shi babu ido da kuturu mai ciwon kansa na fata da izini na kake fitar da matacce daga kabarinsa kenan ya rayu da izini na da lokacin da na kame hannayen banu Isra'ila daga cutar da kai lokacin da ka zo masu da bayyanannun ayoyi sai waɗanda suka kafirce suka butulce daga cikinsu suka ce wannan ba wani abu bane sai bayyanannun sihiri mun faɗa Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya tambayi manzanni gaba daya yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Bayan ya tambayi manzanni gaba daya sai ya kebe annabi Isa alaihi salam da tambaya
saboda annabi Isa a cikin dukkan manzanni shi kadai ne manzon da mabiyan shi suka wuce iyaka a cikin shi ba cutansa shi ba daga makiya bane musamman daga mabiya ne mabiya ne suka wuce iyaka a cikin shi suka allantar da shi abin da yazo dan yi kira zuwa ga bisa dari bisa dari misali manzo yana zuwa kira mutane daga shirka zuwa tauhidi sai ya zama waɗanda ya kira zuwa tauhidin kuma su ne suke allantar da shi saboda haka mihinar sa kala daban ne na farko kenan na biyu kuma yana da abubuwa ko da yake duka waɗannan abubuwan inda an zurfafa tunani babu wani abu a ciki wanda Allah bai yi irin shi kafin shi ba ko ba wani abu wanda Allah bai irin shi in dan magana haihuwa ba uba ne Allah ya yi kafin shi an sami annabi Adam alaihi salam babu mahaifi babu mahaifiya idan dan magana samar da tsuntsu ya tashi ne na annabi Ibrahim ma kusan yafi ban mamaki ko da Ibrahim rabbi arni kaifa tuhi al-mauta qala aw lam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasirhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna yatinaka saya wa alam anna allaha azizun hakim ko kaga ayya ma fi ban mamaki a cakuda tsuntsayen a kashe su a cakuda jinin su a cakuda gashin su da komai a harhada kowace ta rika tashi tana zuwa tana haduwa da kanta da ƴan uwanta da ragowan jikin da ya shafa na ƴan uwanta dan shi wannan na annabi Isa alaihi salam zaka iya cewa an samar da abu ne a irin hay'an yanda ake samar da kaman yanda yanzu misali masu robotics suke abubuwan su da ya wuce nan mu'jiza bana cikin masu cewa mu'jiza a sabu zamani ne domin akwai masu faɗin haka yana son musulunta to masha Allah bismillah na ya sunanka Solomon kana so ka musulunta ne to da kyau Solomon sanni da zuwa sanni da zuwa zaka faɗi tare da ni ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ma sha Allah ma sha Allah Allahu akbar alhamdulillah ma sha Allah yana cike da murna bawan Allah yana cike da murna to abin da ma'anan abin da kace ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah kuma ka shaida annabi muhammad manzan Allah ne alhamdulillah to ka zama cikakken musulmi Solomon zaka je zaka yi wanka za su nuna maka yanda zaka ci gaba da azumi da sauran ibada ga dan uwa nan zai ci gaba da koyar da kai kuma baka bukatan canza suna Solomon sunan musulunci ne sai dai ni in zan kira ka Sulaiman zan ce yawa alhamdulillah to Sulaiman ina maka murna ina maka maraba cikin addinin musulunci menene sana'anka sana'a dama ina yin security na gane to yanzu fa yanzu ba ni aiki Allah zai baka aiki insha Allah Allah zai baka aiki Allah zai baka aiki kuma ga su malam Jamilu zaka zo ka same su daga baya duk abin da ya kamata na abin da ya dace da kai in Allah yarda za su yi insha Allah mutanen masallaci insha Allah wanda yake son ya taimaki dan uwansa Sulaiman kuma ga su malam Jamilu nan sai ya tuntube su insha Allah Allah ubangiji ya saka da alkhairi Allah ya masa albarka kuma ya mana gaba daya annabi Isa saboda haka annabi Isa alaihi salam in muka lura sai mu ga abinda Allah ya yi wa annabi Ibrahim na ban mamaki idan maganan samar da abu daga babu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma'ida da zamu zo misali yana sauko da ma'ida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannu yake sawa a cikin abinci kai bai masa komai ma sai abincin yayi yawa kawai in yace ayi sai abincin kawai ishi kowa da kowa zamu yi wannan bayani to haka ba wani abu wanda yake mai gagarin fahimta to amma dai ya zama musu fitina har ya zama dalilin da suka mai da shi abin bauta wal iyazu billah to shi yasa kuma Allah subhanahu wataala ya kebe shi a cikin sauran manzanni da magana koda
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka tuna abin da ne maka na ni'ima gare ka da mahaifiyarka. Amma kuma in muka duba sai mu ga a ayan Allah bai ambaci wani abu ne ni'ima ga mahaifiyansa ba, ni'ima ga annabi Isa kawai Allah ya ambata. Wannan ba wata ishara ce cewa duk abin da da ya samu mahaifiya ta samu, mahaifiya da da abu daya ne. Saboda haka idan duk wani daukaka ko hissa ko wani abu na da na mahaifiya ne kai tsaye, mahaifiya ce kadai take zazzabi idan dan ta bai da lafiya a wani gari, ko Allahu akbar, mahaifiya ce kadai kake da yakinin za ta iya ba da rayuwanta dan ka rayu, za ta iya ba da rayuwanta dan kai ka rayu. Saboda haka shi yasa duk ni'iman da aka yi wa da ni'ima ne ga mahaifiyansa a lokaci da, shi yasa Allah subhanahu wataala ya hada su a cikin ambato din. Idh ayyatuka bi ruhil quds, malamai sun yi maganganu akan menene ruhul quds, to da yawa sun tafi akan malaika jibrilu alayhi salam. Amma dai ka san ruhul quds ko su addinin su wato yana cikin iskalin su, za ta ce ai ruhi ne da Allah ya sa cikin wata tantabara da sauransu. Maganganu dai gaya nan wata halitta kamar tantabara da sauransu, wanda yake shine wato abin da ya hada aqidan trinity din. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla, kana magana da mutane kana cikin tsumma, kana magana da mutane. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Kaga yana cikin mahdi, yana cikin tsumman goyo, amma yake magana, yake tabbatar da manzancin sa. To tukallimun nasa fil mahdi wa kahlan, kuma zakai magana da mutane kana dattijo. Wannan shine mafi girman hujjan da, ko in ce daga cikin mafi girman hujja, ko al'aqal dai daga alqur'ani. Alqur'ani shine mafi girman hujjan da aka dogara shi na dawowan annabi Isa alayhi salam. Saboda tukallimun nasa fil mahdi wa kahlan, kuma an san annabi Musa alayhi annabi Isa alayhi salam bai kai shekarun kuhula ba lokacin da aka daga shi. Mafi rinjayen kauli dai yana shekara 33, ko to saboda haka malamai suka ce wannan tukallimun nasa fil mahdi a wannan lokacin, wa kahlan kuma bayan dawowanka. Wa idh allamtukal kitaba, haka kuma na ilmantar da kai littafi. Galiban an zo wajen littafin nan kawai aka wuce littafi, amma ina so mu dan tsaya kadan mu ga menene littafi. An ce allamtukal kitaba wal hikmata wat taurata wal injil, ko al kitaba wal hikmata wat taurata wai injil. Saboda kai in kace kitaba ana nufin injila ne, Allah ya ambace shi, ya ce hadda shi, ya ilmantar da shi. Saboda kai menene alkitab din nan da Allah yake yawan ambatansa alqur'ani? Gaskiya da yawa daga masu karatu basu tsaya sun kalli alqur'ani, daga cikin alqur'ani sun yi kokarin fahimtar me alkitabu da Allah yake yawan fadi alqur'ani yake nufi ba. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, fi kitabin, qur'anul karim fi kitabin. Sura kaga anan qur'ani daban, kitabin daban, domin fi qur'anul karimun fi kitabin, ko good. Baqara alif lam mim dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, hudan lil muttaqin dhalikal kitabu. Bayan ya ce alif lam mim sai ce dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, shine alqur'ani, bima unzila ilayka. Sura har yanzu zalikal kitabu ana nan ana maganin shi, bima unzila ilayka, kuma alkitabu ana sai aka ce hudan lil muttaqina. Shi kuma alqur'ani Allah a can ya ba mu labari shi hudan lin nasi ne, shahru ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin nasi wabayyinatin min alhuda wal furqan, ko shi kuma nan an ce zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Ashe wani littafi ne da idan mutane suka yi ruqiyi cikin maqamin taqwa Allah yake ba su ilimin shi. Alqur'ani ya kunshi wannan littafin, littafin ya kunshi alqur'ani, amma dai yana da wani ma'ana, ko in Allah, in mutane suka zama masu taqwa, shi yasa za ka ga can a suratul naml sai aka ce qala alladhi indahu ilmun minal kitabi, ilmun minal kitabi. Duk
malamai galiban din sun zo za su fassara sai ce ya san ismullahi alazam ko ismullahi alazam to daga ina san ismullahi alazam Allah ya ce ilmun minal kitabi ko asif ibn barhaya sai a ce ai ya san ismullahi alazam to daga ina Allah ya ce qala allazi indahu ilmun minal kitabi me yasa ba ka tsaya ka bincika daga wani littafi yake da ilimin ba ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafu ko ya kamata mu tsaya mu bincika mu ga to wani littafi shine wannan littafin wanda yake da ilimi daga ciki ya sami ismullahi alazam din daga ciki alqur'ani ne hamim wal kitabil mubin ana rantsuwa da alkitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun wa innahu fi ummil kitabi wal kitabil mubin wal kitabil mubin wa innahu fi ummil kitabi kaga wal kitabil mubin can kuma sai ka ji yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitabi wa innahu fi ummil kitabi yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitabi menene ummul kitabi menene alkitabul mubin menene alkitabul mubin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fada a cikin wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa fi kitabin mubin wa la habatin fi zulumatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa fi kitabin mubin illa fi kitabin mubin suna cikin wannan alkitabul mubin din menene alkitabul mubin menene alkitabul mubin menene alkitab wa iz allamtuka alkitaba to malamai da yawa ba su yi maka alkitab allahul mahfuz allahul mahfuz din shine daga cikin shi ne aka ba asif ibn barhaya ilimi lahul mahfuz ne je gani والكتاب شيني القرآن أما القرآن هو منا كلنسن منا كلنسن منا جن ربوتو منا كرن تاوا منا فهم تا برقدن قرين برقدن قانون كل إناء بالذي فيه يمضه أما القرآن نم ينا دواني wato na daya dai ka tuna dukkan ahruf manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzila hadal qur'anu ala sab'ati ahruf to dukkan ahruf din nan nasa sashin qur'ani kullu hashafin wafid sannan kuma qur'anin yana da wasu ilmoma da suke kunshe cikin sa wanda ba a zahirin lafuzzan nan ake ganin su ba takawa ne yake haskawa bawa sai ya same su mabambanta kakali wannan maryaman nan da aka fada is qala allah ya isa ibn maryam ko ka dauki isa din bari mu dauki maryam a cikin alqur'ani ya zo a cikin alqur'ani maryam ya zo su 34 ne 34 daidai maryam sujada a sallan farilla a rana dan adam yana yi sau 34 ne sujada a sallan farilla maryama ita ce farkon wacce allah subhanahu wataala alqur'ani ya ce mata ce sujada يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ita ce farko wacce Allah ya fara ce mata ta sujjada sai kuma ga sujjada ya maimaitu sau 34 a rayuwar mutum a rana sunanta kuma ya maimaitu sau 34 a cikin alqur'ani kari na 34 din
inda yazo na karshe daga nan ba a ƙara fadi ba shine 34 dalika isa ibn maryam qaulal haqqil ladhi fihi yamtaru wannan aya dalika isa ibn maryam qaulal haqqil ladhi fihi yamtaru haruffan sa 34 ne ina fata mun fahimta haruffan sa 34 ne abin ya wuce haka sau dubbai ya wuce haka sau dubbai to waɗannan abubuwan misalai ne kawai wallahi karatu wato in mutum yana so ya fahimta shi ilimi gurgurdan mai shi alqur'ani ilimin Allah ne ina fatan mun gane ilimi gurgurdan mai shi ne duk wanda yayi magana yana magana gurgurdan matsayin sa ne to alqur'ani maganan Allah ne sura alkitab din nan idan Allah ya kira alkitab to yana nufin alqur'ani a asalin sa ina fatan mun fahimta alqur'ani a asalin sa ba haruffan da ake karantawa kowa da kowa sai sa da aka ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun sai aka ce la yamassuhu illa almutahharun watan shi ainihin alqur'ani fi haqiqatihi shi yasa malamai suka yi ta magana akan lafzuka bil qur'ani lafzi bil qur'ani inda Ahmad ibn Hanbal yace makhluqun ko amma al qur'an kalamun lahi qadim to shi kalamun lahi qadim din ba lafzuka din bil qur'an ba shine al kitab shine al kitab wanda Allah ya ba ikon jin al qur'ani daga asalin sa daga mahayin sa to shine man indahu ilmun min al kitab shine wanda ya sami ilmun min alkitabi shi kuma ana samun shi ne kaman yanda Allah ya faɗa a farkon bakar zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin ana samun sani da taqwa da tsoron Allah idan aka ji tsoron Allah wattaqullaha wa yuallimukumullah wattaqullaha wa yuallimukumullah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da ku daga alkitab irin yanda ya ilmantar da Asif ibn Barhaya sai aka ce qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartada to ba abinda mutum ba zai iya cirewa ba daga wannan alqur'anin mai suna alkitab idan ya sami ilimi daga Allah subhanahu wa ta'ala na masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala tsoron Allah ya ce komai da komai yana ciki shi yasa sayyidina ali ne ko yake cewa da dabban ɗayan ku za ta bace zan neme ta cikin qur'ani la ilaha illallah la ilaha wannan magana ce mai zurfi kwarai da gaske mai zurfi kwarai da gaske to amma fa sai wanda ya sami mafahimtan wannan ya sami wani abu daga riskan shi kuma ba a gama riskan shi shi yasa Allah da zai magana akai sai ya ce indahu ilmun nakira kaga at-tankir kuma yufidu at-taqlid yana da dan wani ilimi saboda fi siyaqil isbat ne ma ko dan wani ilimi min alkitab amma sai yana wannan tasarrufin yana zaune kafin a kipta ido ya kawo gado daga Yemen zuwa Sham ko zuwa Sham yes Palestine ya kawo gado saboda mene saboda indahu ilmun min alkitab to haka dai sura ta yan uwa shi ba annabi isa alayhi salam anan shine allah yake masa nufi wani allamtuka alkitaba kaga shi ya ce maka wani allamtuka ilman min alkitabi ba sai ce wani allamtuka alkitaba to saboda haka ya sami ilimi kuma to abin da yana da fadi yana da yawa wal hikmata kuma na ilmantar da kai hikma malamai da yawa suna cewa hikma shine aikata littafin ta yanda zai amfani mutane ko masu cewa sunna duk dai ma'anar ɗaya ne in ka ce sunna ma ma'anar ɗaya ne domin sunna tana mu'amala da mutaghayyirat alqur'ani yana mu'amala da thawabit saboda haka ma'anar dai har yanzu ɗaya ne ko ku a'a duk abin da dan adam shi yasa mafalsafa na farko su Socrates da suka fara kiran kansu philosophers ai kaga philosophers yana nufin masoyan masu hikma masoyan masu hikma da aka ce mashi mai hikma yace a shi ba mai hikma bane
masoyin masu hikima ne saboda haka hikima duk abin da zai koyar da yanda za a sauke ilimin da Allah ya bayar cikin amfanan halittan Allah ya zama hikima wat taurata da littafin at-taura shi ma na ilmantar da kai abinda muka saba sani shine at-taura littafin annabi Musa to amma dai Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani ba inda yace at-taura littafin annabi Musa ne ba inda Allah ya faɗa ka al-Qur'ani Allah dai ya gaya mana ya ba annabi Musa littafin laqad atayna Musa al-kitaba waja'alnahu hudan li bani isra'il ba inda Allah yace at-taura ya bashi shi yasa yahuda ba su da wani littafi mai suna at-taura ba su da shi ba su san littafi at-taura ba to amma at-taura littafi ne daga cikin littafan Allah shin shine littafin da Allah ya ba annabi Musa ko ko a'a ba shi bane littafi ne dai na Allah subhanahu wata'ala wanda ya ilmantar da annabi Isa alaihi salamu shi wal injil da kuma littafin injila wasu ce as-sifrul qadim shine at-taura as-sifrul jadid shine injila wallahu a'lam wa in takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri bi idhni ka tuna lokacin da kuma kake halitta shi halitta da an ce halitta ana nufin wato wani abu ya zo kwakwalwanka kamar yadda na faɗa ran nan wani abu ya zo a kwakwalwanka sai kuma ka samar da shi a wujud to duk abin da zai zo kwakwalwanka sai kuma ka samar da shi ana kiran shi halaka ya halitta amma ba yana nufin halitta kala-kala ne shi na Allah subhanahu wa ta'ala yana da bambanci da na bayi yana da bambanci na bayi Allah yana halitta daga babu ne na ɗaya kenan na biyu kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana halittan abu ne su mutane kawalib suke samarwa kawalib mun san kawalib ko menene kalam kamar misali na taɓa faɗin shi a nan karatu a nan wajen wani lokaci kamar mutum yana so ya yi takalmi yana so ya yi takalmi zai ƙarar da lokaci ko yana so ya yi waya ba zai ƙarar da lokaci yana sana'anta ainihin nau'in wayan ba idan ya samar da nau'in to za mu fi ganewa a takalmin ko biredi ko biredi ko ba wai dan muna mun kusa shan ruwa ba ko cake yanzu mutum yana so ya cake ba akwai kas me ake ce musu containers din da ake saka cake din a ciki ba suna nan kala-kala ba design daban-daban dan adam zai karar da lokacin shi yana wannan container in yayi ya gama to duk in ya zuba fulawa a ciki cake zai fito irin wannan ba bambanci ko ba haka bane to duk sana'antawan dan adam haka yake in yayi abu to ko dai ya samar da namuzaj qalab sai ya dinga samar da abu irin wannan qalab din ko kuma ya abin shi kadai kwara daya ba ya da dan uwa ba ya da ba zai tanasul ba shi wannan ba zai ƙara girma ba ba zai tsufa ba zai haihuwa ba zai samar da wanin sa ba haka dai an yi shi shikenan an yi shi duk ilimin da Bature ya kai yanzu yayi robot har yanzu robot halitta ne mai zaman kansa a duniyar sa shi kadai in aka yi shi ina fatan mun fahimta to haka shi ma halittar annabi Isa walillahi almathalul a'la yayi kama da abinda Bature yake kokarin yi yanzu da sunan robots din duk da shi yana yi da karafa shi kuma wannan yayi da jini da tsoka wa yastakhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi idni fatanfukhu fiha mun tuna a Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi nan kuma an ce fatanfukhu fiha me yasa can fihi me yasa nan fiha me sauki ne can fihi saboda tin anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi ay anfukhu fi at-tini nan kuma fatanfukhu fiha ay fi al-hay'ati wannan hay'ar da aka samar din sai kai nafhu a cikin ta saboda haka shi ya haifar da bambancin dhamirin namiji da na mace fatakunu tayran bi ismi
har yanzu in kai wannan to sai ni kuma in yi izini sai ta zama tsuntsu in na so ta zama in ban so ba kuma ba za ta zama to kamar yadda nace a ba mu ce mu'jiza a sabu zamani bane amma duk yawancin mu'jizozi in ba irin mu'jizan alqur'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daidai kun mu'jizozi ba duk yawancin su sabu zamani ne duk yawancin an san menene sabu zamani ko sai manzo sai yayi wani abu wanda daga baya dan adam bayan kaman shekara 1000 zai zo ya iya yin adam ko shekara 100 kaza ko 1000 kaza dan adam zai zo ya iya yin wannan abin amma a lokacin da yayi ba lokacin da aka saba yi bane saboda haka abin sunan shi mu'jiza a wannan lokacin shi yasa mu'jizan manzanni mafi yawa suke da life span suke da iyakar rayuwa da lokacin da suke mu'jizan su domin daga baya za su zo yanzu misali ba Dubai wanda ko Nigeria ma sun yi Lekki Lekki Island ko Lekki sunan shi Eko ne ko menene sunan shi Banana Island ba tsakiyar ruwa ne aka tsaga aka yi ƙasa ba ai yayi kama da mu'jizan Annabi Musa alaihi salam na dukan ruwa ya dare sai dai bambanci saboda shi wancan mu'jiza ne wato aikin a aikace zaka ga kaman shi amma da bambanci daga ciki shine shi sanda ne kawai yadda ka sai ruwa ya dare koma kofin gefe biyu ya zama kaman dutse ko wanne shi kuma dan adam ba zai iya wannan ba Annabi Isa alaihi salam da cewa kun ko da nafu kawai da hurawa yake samar da abu ya zama mai rai ko da cewa tashi kawai yake tada matacce shi kuma dan adam ko warkarwa wato burul akmaha wal abrasa bi izni kage yanzu bature zai iya kaiwa ilimin da zai warkar da irin waɗannan kila wato mutumin da yake mai idon da aka haife shi ba ido bature zai yi ilimin shi ya kai lokacin da zai iya bude masa idon sai ya sami ido ba wani abin mamaki bane a ilimin zamani haka kuma mutumin da yake da kuturta bature zai iya ilimin sa ya kai ya magance kuturtan gaba ɗaya ya zama babu ita ko amma ba zai magance da magana bane kawai canza ya canza yi ya yi wannan shine bambancin sa da mu'jiza ba kawai zai zo ya sami mutum ne ya ce bude ido sai ya bude ba da kaga mutum yayi haka tsafi so haka yana da lokaci rufa idon in dai ba mu'jiza bace to rufa idon dan haka har yanzu ba wato mu'jiza ta manzo ba ta daidai da duk wata muhawala da dan adam zai yi da kokarin da dan adam zai yi kokari zai yi abubuwa amma mu'jizan manzo ne yanzu kamar misali cewa zu ya tliyal ardu din nan ko kuma lokacin da aka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya haska masa kusurur sham da sauran makamantan wannan yanzu ai kaga duka irin waɗannan abu ne da dan adam zai ya kai ya zuwa gare su ko yana zauna anan yana ganin abin da yake faruwa a China ta shasha yana zauna anan yana magana da wanda yake karshen duniya ta waya irin wanda sayyidina Umar yayi a babin karama ya sariyatu ibn al-jabala man istara adh-dhi'ba al-ghanama faqad zalama ko kaga a babin karama sayyidina Umar yayi a wancan lokacin yanzu dan adam yana yi a babin technology da ci gaba to amma da bambanci cikin wasa'il da hanyoyin da ake aiwatar da su wa tubriul akmaha wal abrasa bi izni wa istukhrijul mauta bi izni haka kuma kana fitar da matacce an ce kawai kissa ce ba wai yana yawan yi bane Annabi Musa Isa alaihi salam kissa ce aka bayar ta Sam ibn Nuh da Annabi Isa alaihi salam ya ce mashi ya tashi sai ya tashi din kuma ko saboda sananniyar kissa ce dai mun kaddamar da ita a baya wa id kafaftu bani isra'ila anka izitum bil bayyinat fa qala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin kuma ka cina lokacin da na kame hannayen banu isra'ila na hana su wani maskin ɗayan su da ya shiga domin neman ka ya koma da fuskanka suka kashe shi da zaton cewa sun shahadar da kai kai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya daga ka
zuwa sama lokacin da kazo masa da bayyanannun ayoyi sai waɗanda suka kafirce suka ce wannan sihiri ne bayyananne wa ba'aitu ila al-hawariyyi wa idha'aitu ila al-hawariyyin aaminu bi wa bi rasuli قالوا آمنا واجمد بأننا مسلمون وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واجمد بأننا مسلمون الله سبحانه وتعالى يقول كتنا لوكة جنيوة حوارياوة واتو حوارياوة النبي إيسى عليه السلام وحي cewa ku yi imani da ni kuma ku yi imani da manzona qalu amanna sai suka ce mun yi imani washhad bi annana muslimun kuma ka shaida mu musulmi ne hawariyawa dai mun sani su ne wato abokai makusanta na annabi isa alaihi salam waɗannan wanda suka gaskata shi din Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yi musu wahayi kodai yake ijma'an su ba annabawa bane ba manzanni bane kalmar wahayi tana da ma'ana na lugha tana da ma'ana na istilahi kaman yanda musan mafi yawan kalmomi suna da ma'ana na lugha suna da ma'ana na istilahi in aka ce kafiru yana da ma'ana na lugha shine mai haka kasa ya bizna wani abu ko ya boye wani abu shine kafiru satiru alladhi yasturu habata fil ardi ko shi yasa can ga can asuratu al-fatih ko ka mathali ghaythin a'jabal kufara nabatuhu ana nufin manuma to kuma ka kafiru a istilahi yana da ma'ana daban in aka ce irhab abinda ake cewa terrorism yanzu irhab kaga yana da ma'ana a lugha shine izza da karama ta addini yana da ma'ana istilahi yanzu da ake amfani da shi shine terrorism in aka ce boko haram yana da ma'ana a lugha shine irin tsarin magabatan mu da suka ki yadda da boko suka ce ayyansu ba za su yi boko ba sai karatun addini za su yi ko yana da ma'ana istilahi shine fahimtar addini kafirta mutane da fita daga cikin al'umma da yakan su da hana kafirta kowa da halatta jininsa da ai ta zubar da jinin mutane suna sallah ai a sa bomb a jiki a shiga a shahadantar da su gaba daya ko kaga wannan ma'anar sa istilahi wato abin da nake so in ce kowace kalma idan kana so ka gane abin da ake nufi da ita sai ka san an amfani da ita ne a matsayin ta na ma'anar lugha ko an amfani da ita a matsayin ta na ma'anar istilahi a istilahin shari'a in aka ce wahayi ana nufin al-wahyu tashri'i wato abin da ake zuwa wa manzo da shi na shari'a na wani ibada ko wani abu da zai isar wa mutane halittan Allah subhanahu wataala amma a harshen larabci in aka ce wahayi kadai a larabci to kuma ma mafi yawa alqur'ani ganin Allah yana amfani da shi ko wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rushun inda har zuma udan zuma za a gaya maka an yi mata wahayi to ai kaga wannan ba wani abu ne mai wahalan fahimta ba ko wa auhayna ila ummi musa an arbi'ihi فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجائلوه من المرسلين ف أن أرضيه سوداك غاين دي أوها ديوا a cikin alqur'ani yana nufin wahayi watan ilmantarwa shi yasa aka ce wahayi akai shiru to kawai yana nufin ilmantarwa in ka duba ka ga wa aka ce amma wahayin to sannan sai ka gane wani kalan ilmantarwa ne idan manzo ne to wahayi ne wannan na shari'a da muka sani idan bawan Allah salihi ne to tahdithi ne ko ilhama ina fatan mun fahimta idan bawan Allah salihi ne sai a ce to tahdithi ne irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace kana fi man qablakum min al-umami muhaddathun fa in yakun minkum ahadun fa umar ko
ومن أمتي أحد فأمر سو رأيك إنك جباؤن الله نسالي تيارك شيء أمم سواهي وكرك تيارك شيء أنت وسنت النبي نشي أمم سدعوة أنا تا أنا نفين إلهاما أنا نفين تحديثي إذن جم جريني أكتر شيء أمم واهي تزكى شيء كوي بياني إلمن ترواني دعى الله بيان كازم بيان أقول البيان العام أقول البيان الخاص كو tun da dai ga yana ana gaya mana ma an yi wa su udan zuma da sauransu to saboda haka kullum shi kalman wahayi ya danganta da me aka hada shi in an hada shi da wanda yake manzo ne to lalle wahayi ne na shari'a amma wannan wahayin na shari'a Allah subhanahu wataala ya dauke shi ba wanda za a ƙara yi wa bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ina fatan mu fahimci wannan sai dai idan wani ya sami wani abu da tabbatarwa akan wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa da shi sai a tabbatar da shi a ce a ce lalle wannan abin ka rike shi amma dama asali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da wannan abin a shari'arsa Allah ya taimake mu idh auhaytu ila al-hawariyyin an aminu bi wa bi rasul ku yi imani da ni da manzona qalu aman suka ce mun yi imani washhad bi annana muslimun kuma ka sheda mu muslimi ne kamar yadda kuka sani inna dina inda Allah al-islam dam addini a wajen Allah shine addinin miƙauya shine addinin musulunci duk waɗanda suka zo da manzanni tun daga annabi Nuhu alaihi salam abinda suka zo da shi shine wannan addinin na musulunci kuma kamar yadda kullum muke faɗi shine ba abinda Allah ya sani Allah ranan tashin kiyama akan musulunci zai tambaye ka ba akan kungiyanka ba ba akan kungiyanka ko makarantar fahimtar ka na addini ko duk komai da komai Allah ba zai tambaye ka akai ba akan addinin musulunci za a tambaye ka a kabari akan shi kuma za a tambaye ka gobe kiyama ranan tashin kiyama dan haka ɗan uwa wallahi mu girmama musuluncin nan mu girmama musulunci duk yanda mutum yake dawo musulunci amma yana son musuluncin sai ya dinka ta daidai rigansa kungiyansa ita ce musulunci wanda baya cikin kungiyansa arne ne wallahi tallahi batacce ne wannan mutum batacce ne musulunci abu ne mai fadi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riga yayi mana tarifin sa dama dama kar ma a zama ana cikin iskali wani lokaci kawai ma dan kar a tsaya wani jarabawan aqida da menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kawai duk wanda ya ci yankan mu yakan lalkaba mu kawai to shine musulmi to wani ne kuma mai karatun da zai zo ya koyar da mu abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba ko ya gaya maka wani ma'ana sabo kuma abinda Allah yake so ayi tashabbufi da shi shine wannan musulunci shine wannan musulunci duk wani abu ba a ce karkai kungiya ba ba a ce karkai fahimta ba ba a ce karkai wata matafiya ko wani abu da zaka rike a matsayin wani abu naka da ka yadda da shi a cikin musulunci ba amma karka kaddamar da son shi akan san musulunci nan ne maganar mu take karka kaddamar da son komai akan san musulunci ya zama musulunci shine a gaba akan komai duk wanda yake ba haka ba wallahi na kasashe ne wato koma bayan duk mutumin da ya yadda yafi son wani abu fiye da Islam to koma bayan shi ya so dun ya bar abin da yake mafifici Allah ya taimake mu za mu hakura haka nan insha Allah mu ci gobe da na zaci gobe za mu rufe tafsir saboda ina ganin gobe kila za mu iya kammala suratul maida amma kila kun yi mun karama alama ba za mu iya kammala gobe ba saboda haka zai zama kila dole sai mun kai jibi din da yake nan insha Allah ان شاء الله ان شاء الله wannan yace wato tarawih da mutum yayi a gida da yaje masallaci wannan ya filada idan ya san in ya zauna a gidan zai yi ba kasala to zai iya fi amma in yana tsoron bacci ya hana shi yi ko kuma kasala ya hana shi yi to gara yaje masallaci me ya hukunci mutum ya bada kudi sabbi naira 10,000 a bashi tsohon kudi 15,000 wannan haramun ne wannan riba ne
da naji wasu malamai suna cewa ba haka bane amma ni da iyakan fahimta na riba ne ainur riba ainur riba ba wai ma in ce riba ba ainur riba Allahu akbar sai dai ga wanda bai ganin akwai riba cikin takardun kuɗi akwai wannan malaman da yawa in zaka rubuta sunan su sai ka sami malamai a tarihin musulunci manya sai ka kirga fiye da 100 manyan malamai wanda ba su yadda akwai riba cikin kuɗin takarda ba daga cikin su Sheikh Abubakar Gumi a nan Nigeria so to idan mutum bai yadda da akwai riba a cikin kuɗin takarda ba zai faɗi wannan naga wani tahlili na wani malami wajihi jiddan dake ba ni da yanda zan yi in rusa maganar nasa amma duk da haka dai ni a waje na akwai tahlili cikin akwai riba cikin kuɗin takarda amma shi wato yayi tahlili daƙiƙi ƙwarai da gaske ya bambanta riba da zakka bambanci mai kyau ƙwarai da gaske yace illan zakka jawhariya sorry thamaniya illan riba kuma naqdiya ne jawhariya amma dai karatu ne mai yawa yace illan zakka thamaniya ne shi yasa zaka ga kaman a wajen malaman malikiya huliyuz zahabi kayan gold din ne amma in na kwalliya ne ba na huliyuz zinati ba na kasuwanci ba zakka akan shi saboda illan zakka jawha thamaniya ne ina fatan mun fahimta amma illan riba naqdiya ne to gaskiya dai yayi magana a mai zurfi wanda amma ban goyi bayan shi ba har yanzu a wuri na akwai riba a cikin kudin takarda to in dai akwai riba tafadul a ciki to kuma ko ma ba riban Imam Malik ya ce bai dace ai tafadul ba ko da ba riban ba al asnafur ribawiyya ba tunda dai an kira shi kudi ya ce bai dace ai ko da ba riba kaddara ba riba ba ta shiga to bai dace ai tafadul a cikin jinsi daya ba in sarf ne kuma wannan wani abu daban ne ka bada wani kudi a baka ka bada naira a baka sidi ko ka bada naira a baka dollar wannan kuma wani abu daban ne hukuncin mai azumin da ya istimna'i da ganga sai ya rama 60 wannan ya ce maganar itikafi da akwai masallacin da ana sai da form saboda a yi limiting na adadin mutane waɗanda ake bukata a masallaci to ijtihadin su ne ni dai na faɗi abin da na fahimta jiya shi abin da muke tsoro in ma ba zan ce wannan haramun bane za mu iya cewa bai dace ba min babin saddin zari'a wato a babin toshe kafan barna saboda daga nan kuma za a sami daman da form din zai zama gwargwadon kyan masallacin da irin air conditions din da ke ciki da irin fitullun da sauransu gwargwadon tsadan form din da shi kenan masallaci ya koma an yi commercializing dinsa sai ka zo a ce maka form 100,000 ne ce wannan masallacin da ake ɗauke wuta da an yi sallar isha shi ne za mu biya form 100,000 ba ko carpet sai na zo da darduma na kaga an yi commercializing din kenan shi ne maganar da muke so ni dai gaskiya ban goyon bayan wannan kwata-kwata ban ga inda shari'a za ta yi maraba da wannan ba kasuwanci da masallaci masallaci ba duniya bace an dai gina ta cikin duniya ne amma daga cikin lahira take cikin kayan lahira ne ko shi yasa ma Allah ya ce wanda ya gina shi kenan Allah ya sallame shi banallahu lahu baitan fil jannati shi kuma ya barwa Allah wannan wajen wannan ya ce ya baiwa abokin kasuwancin shi kudi akan zai mayar masa bayan kwana biyu kuma bayan kwana biyu din bai mayar ba yace in yi hakuri idan ya tashi zai mayar mun zai kara mun wannan haramun ne ainur riba kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba qad qawlan wahidan duk wani bashi da ya jawo qari to riba ne amma ni nawa bayanin fa na jiya ko shekaran jiya ba bashi ne ya jawo qari ba kudin su ne valun su ne ya fadi sai aka yi wa mai kudi adalci ina fatan mun fahimta so da bambanci wannan ya ce me hukuncin sallan da ake faɗi ga azumi a ce daren farko raka'a kaza sallama kaza dare na biyu raka'a kaza a to ba gashi an saka kai ta salloli ba an kaɗaitar da kai ne a cikin aikin alkhairi
tunda bai sallah aka ce Allah za kai ma akwai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban kuma malamai sun yi kusan ijma'i cewa ba sharadi bane sai an hado akan adadin raka'o'i har ibnu taymiya da aka san shi da sabawa da malamai a cikin masail irin waɗannan da yawa ya yadda cewa ko kai 20 ko kai 40 duk daya ne to saboda haka idan wani yazo ya ce maka kai raka'a kaza daren farko kai raka'a kaza daren na biyu ai ba wani illa bane ya ƙara maka ne dan ka ƙara kokari a himma amma inda illa zai zo ya ce annabi ya ce to koda ya ce annabi ya ce sai kai aikin amma ka ce a hadisi dai bai inganta ba amma aikin zan yi kar ka ce annabi bai ce ba ba zan yi ba a an yi ba a yi ba ai annabi yayi umurni da aikin alkhairi wa fa'alul khaira saboda haka aikin alkhairi ne amma bai inganta a hadisi ba ko mun sani a dai babin at-targhib wa tarhib ya malamai suke mu'amala da hadisai ko da an ce ma hadisan ne masu rauni so wannan yana da muhimmanci idan dai sallah ce aka ce kai sai kai ta sallah illa dai in an ce ga wani lada mu ayyan shi kanshi wajen fadin ladan wannan zan yi bayanin shi daga baya saboda lokaci wato ya me yasa malamai zaka ce wanda yake zana lada dubu dubu ko da lada kaza zan yi bayani insha Allah ba mai bada lada sai Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai iya cewa abu kazai a tacin lada ga wata ibada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tauqifi ne amma malamai suka yi istinbati daga hadisai sai su yi a tacin ladan amma asali sun ciro daga wani hadisi amma ba mai fadin lada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne ya sami tarawihi raka'a biyu ko hudu zai iya cika me zai hana zai cika abin da ya bai samu daga baya mutum ne tashi zai yi sahur sai ya ki duba agogo domin yana tunanin ya makara oh to ya sha ruwa sai ya duba agogo kuma sai ya ga ashe ya makara to ya danganta da tunanin idan tunanin zato mai karfi ne na wanda ya kusa ya zama yaqini cewan ya makara gari ya waye amma duk da haka ya ki duba agogo yayi wannan ganganci ne ya sha ruwa da gangar amma idan saboda sauri ne ko yana tunanin kar ya zo ya duba ya ga ya makara bai samu yayi sahur ba sai ya sha ruwa sai ya ga kuma ya makara din to wannan za a dauke shi a babin kuskure zai yi rama azumi daya wannan ma sako ne oh to wannan sun ce suna bukatan addu'a ƴan uwa saboda an bude sabon Sahad store Mararaba branch to bazan ci gaba da bayanin address da sauransu dan ya zama talla in na ci gaba da bayani duk da Sahad store ta wuce talla Allah ubangiji ya musu albarka cikin dukiyansu fata ina nufin shaharan su da karbon su ya wuce su bukaci ni in musu talla Allah ya yi wa abin albarka Allah ya sanya alkhairi lalle suna bukatan addu'a mu domin a musulmi yana cikin wuraren da musulmai za su yi alfahari da su saboda haka Allah subhanahu wataala ya yalwata arziki ya sanya alkhairi Allah ya bude Allah ya albarka ciki musamman an bude shi a watan albarka din to Allah ubangiji ya bashi albarkan wannan watan ya ce akwai uwa da dama da suka turo suna baran addu'a mu ma muna baran nasu duka mu yi ta majuna mu yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam da wannan niyan Allah subhanahu wataala ya san bukatun kowannen mu Allah mai iko ne akan amsawa muna tawassuli da niyoyinku masu kyau da zukatanku masu kyau da ibadanku na azumin ramadana da ibadan al'umman musulmi gaba daya muna tawassuli kafin komai da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kuma bayan komai da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Allah ubangiji ya biya waɗannan bukatu albarkan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin